zatin jikinsa in dai ya gamu da abu mara kyau to zai zama mai kyau yanzu. Zatin annabi kaga mai Ashafa ya gaya mana wata yarinya da aka taba yi a Madina, ita ba ta da kunya yarinyar, ita haka Allah ya lice ta, an mai mutunci ya taho yarinyar nan ta taho to in yana son lafiya ya canja hanya. Ita a cikin Madina aka yi ta, ran nan sahabbai suna zaune da shugaba malam sai aka ga ta to halar annabi. Wannan yarinya ina za ta? Da ta zo ku malam ta dinga tsallake mutane, yadda ta zo gaban annabi sannan ta zo. Kana zama ka gaishe shi, ce ya me kike so? Ta ce zuwa ne gurinka saboda an gaya min kai sarkin kyauta ne, shine na zo ka bani wani abu. Me kike so in baki? Sai ta ce wannan abincin na gabanka nake so ka bani. Sai ɗauka sai ya bata. Sai ta ce a na canja yanzu ba shi nake so, ba shi nake so ba, so nake yi ka ɗebi abincin da hannunka ka zuba a bakinka. Idan kana ta tattaunawa za ka haɗiye to sai ka ƙi haɗiyewa ka fito da shi ka bani. Ni wannan na cikin bakin naka shi nake so in ci. To shi kuma ma ƙala laƙaɗu illa fi tashahudihi, bai taɓa cewa babu ba zan yi ba, saboda wani ilimi ne a zatinsa da Allah yake cewa wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Sun ce wai shi shugaba wani irin mutum ne, shi da abin da aka faɗa sai ce ya yadda. An zo yarjejeniya za mu rubuta yarjejeniyar da za mu yi da kai ya Rasulallah shine duk sanda namu ya gudo gurinka to za mu zo mu kama shi mu ɗauki abinmu. Ice na yadda. Duk sanda naka iguro gurinmu ba za ka zo ka ɗauke shi ba, yace a rubuta na yadda. Saboda shi ya san Allah a cikin motsi da kawaici, wannan ilimin ne da bayi kuma ba san shi ba. An zo an ce da shi gashi yanzu ya Rasulallah ba ruwa ba abinci, kai mana izini da taguwa ta da taguwar wannan da taguwar wannan wajen su 7, suka ce kai mana izini mu yanka su dan a samu guzuri. Sai ya ce haka yayi kwarai, yayi shikenan aje a yanka. Malam suka zo suka haɗu za a je a yanka tagoyi, sai kurin ga sai na Umar zai wuce. Lafiya naga ai mun tambayi shugaba mun nemi izini za mu yanka tagoyinmu dan a samu abinci. Shikenan sai ce ku dakata, kar ku yanka, ina zuwa. Sai tafi gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa gurin shugaba sai ce ya Rasulullah naji suwana sun zo suna neman izini a gurin ka za su yanka tagoyinsu saboda a samu guzuri. Sai ce kwarai kuwa kai musu izini? Yace ne musu izini. Yace ya Rasulullah ina so zan ba da shawara ba haka za a yi ba. Sai ce to ya za a yi? Yace ai ba za a yanka tagoyi ba tun daga ka a cikin mu. To shikenan. To ya za a yi kenan? Yace kowa ya kawo ragowar abin da yake hannunsa a ajiye a gabanka. In an kawo sai ka ɗora hannunka a kai, ka yi addu'a, shikenan za mu samu abincin da ya fi ƙarfinmu ma a cikin tawagan nan. Sai manzo Allah ya ce to hakan ma ya yi. Yaji a fasa yanka tagoyin. To me ma'anar haka? To shine wannan baiwa Allah sai ta ce ka sa a bakinka ka tattauna, idan za ka haɗiye sai ka ƙi haɗiyewa ka bani ni kuma in ci. Yace shikenan. Sai ya ɗiba sai ya zuba a bakinsa.
to kamar yadda na faɗa duk abin da ya taɓa zatin annabi, duk abin da ya taɓa zatin annabi to ya gyaru, shi babu ilaji, babu wani magani kuma da za a yi sama da wannan. Isa a zamaninsa ba asibiti, ina mai magani yake ga annabi? Ayan mutum ba shi da lafiya gurin annabi zai zo, ya Rasulallah ban da lafiya. Kai ba ma rashin lafiya ba, mutum ya je gargara an yaye masa fabasaruka yawma hadid din nan da ake faɗa, ido ya tafi za a halaka. Aka je aka ce da wani sahabi, ka je ka gaya wa manzo Allah ga wannan sahabi mutuwa zai yi, ya zo mutabar. Ana zuwa aka gaya wa manzo Allah, ya ganshi a ruɗe. Ya Rasulullah, dan uwana ne, gashi can sahabinka ne kuma mutuwa zai yi, idansa ya kakkafe. Sai shugaba sai ya ɗebi ƙasa, ya ce maza a ji a jiƙa masa ya sha. To ai ƙasa ce wannan, ƙasa ce kurin annabi ya ɗiba, ya tofa wani abu ma a kai bai tofa ba, ya ɗibi danƙin ƙasa ya ce a je a jiƙa masa. To ai abin da ya sa sau ta shiga jikin hannunsa, to shi wannan tafin sai a kwana nawa ana karatu akan wannan tafin nasa. Duka fai karibul khalqi durran wa khusruhu, da arzikin bayi ina jikin wannan hannun na annabi. To saboda haka shugaban talikai ya fito da abin nan na cikin bakinsa, sai ta buɗe tafinta yarinyar nan, sai zuba mata a ciki. Yana zuba mata sai ta shanye, ta dinga taunawa, tana taunawa, sai aka ga ta sun kuyar da kanta, sai hawaye ne yake ta zuba daga idanta. Daga nan sahabi ya ce a cikin Madina kaf ba mace mai kaifin hankalin wannan yarinyar, ba mace mai tsananin mutunci a duniya kamar ta, saboda ta ci wannan abincin da ya fito daga bakin manzan Allah. Saboda haka mu gode Allah, billahi allazi duk mutumin da Allah ya sa yake gane zance in an faɗe shi akan annabi, yake ganin hususiyar annabi, to Allah bai halicci wannan mutum da wasa ba. Kuma mutum wani abu ne shi a gun Allah, amma akwai wanda za su je lahira wallahi tallahi malam sai sun yi kuka, saboda an mutum ya je lahira Allah ya buɗe kayansa bai ga manzan Allah a ciki ba zai karbe shi ba.